yanzu a cikin shugabanni yau idan mahaifiyarka ce ake duka, ya za ka ji a ranka, ko ɗanka, ƙaninka, kowanka, ko wani naka na jini, a ce an kama mutanen nan babu wani abu, an yi shiru, an kasa karɓarsa, an kasa cewa komai a daidai lokacin da rayuwa ta yi tsada, abincin da za ka sa a bakinka ya gagare ka, baka da ruwa, baka da wuta, baka da isasshen tsaro wanda zai taimaka ma gurin gudanar da rayuwar taka. Kuma a ce mutanen nan saboda Allah, saboda annabi, ku yi rantsuwa za ku kare dukiyar al'umma da rayukansu. Ba a daji ake yin zabe ba, a garuruwa ko jihohi a nan ake yin zabe, kuma da ƙuri'ar al'umma ake irga mutum ya ci zabe, ba da ƙuri'ar aljanu ake irga ba kuma daji ake zuwa a kai akwati daji a ce a yi zabe a cikin wannan dajin ba nan ake yin zabe ba, a nan ake yi. Mun ba da gudunmawa, mun taimaka, mun kuma tallata gurin cewa a zaɓi gwamnati, mun kuma taimaka gurin tallata ayyukan manufofin da gwamnati ta yi na ƙasa, na zahiri da kuma na baɗini. Idan har mun yadda mun yi wannan, mun taimaka gurin sanar da al'umma su yi gwamnati. Idan ku an yi ba daidai ba, ya kamata a fito a bayyana, ba don komai ba, domin al'umma su san cewar ana shiga lamarinsu, ana kuma jibantar lamarinsu. Wannan abu haƙƙi ne na 'yan ƙasa na a karɓo su. Ku dubi rayuwa yadda ta zama, ku dubi yadda mutane suke kuka, ku dubi yadda an maida mutane zawarawa, wasu an maida su marayu, wasu an maida su babu mata, wasu an maida su babu mazaji, yara ƙanana, an shiga hali, an shiga kuncin rayuwa. Wala Allah mu da muke cikin al'umma mun fi kowa sanin irin abubuwan da yake faruwa na halin kunci da rayuwa da al'umma suke shiga. Amma yau a rantsa da za a yi nan a shiga cikin lamarin al'umma, a cici al'umma irin mutane halin da suka tsinci kansu a ciki, an bar mutane yau in ta faru shi kenan ta faru ta kare. Wallahi sai Allah ya tsaye da duk shugaban da yake da ruwa da tsaki ranar gobe kiyama, ya masa hisabi daidai da yadda al'umma suka tsinci kansu a ciki. Wallahi mutum ya bar ganin yana cikin tsaro. Wallahi baka cikin tsaro in baka shiga cikin lamarin al'umma ba, baka cikin tsaro in baka tsare dukiyar al'umma da rayukansu ba, kowa ne kai. Kuma wannan halin da al'umma suke shiga, wallahi mu ma da muke magana ba mu fi karfin yau ko gobe ya zo kanmu ba. Idan har zai je kan wane da wane da wane duk su tsallake, wallahi kai ma da kake cikin tsaro, wallahi baka tsallake ba, zai iya zuwa kanka. Wannan dole sai mun faɗi wannan abu, babu abin da za mu face mu wannan abu. Idan har za mu iya tallata ku, mu wanke ku cikin al'umma, mu ce a zabe ku, ya zama dole mu fito mu sanar da ku wannan abu. Yanzu kati ake kira, ka je ka karɓi katin zaɓe, ana ta kiraye mutane sun yi buris, sun ki zuwa su karɓi katin zaɓen nan. Wannan zaɓen a daji ake yin sa? Ba a daji ake zaɓe ba, a cikin al'umma ake yin zaɓe. Sannan ku bar gani, za ku yi tunanin za mu tallata ku, babu wanda za mu tallata kowane bangare, lungu da sako. Idan har ba a yi abin da ya dace ba za mu tallata ba wanda zai fito idan ya mana kudurinsa mu zabe shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.